Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin waye kashi na 20. A falo Dija ta tarar da amma tana zaune. Nan ta shiga ta gaishe da amma. Fuska sake ta amsa mata ta kuma tambaye ta iyayen Sadiq. Allah sarki Sadiq yaron arziki cewa amma. Nadiya da ke zaune gefe jin ambato Sadiq ya sa ta saurin cire earpiece ɗinta tana faɗin. Amma wanne ne yaron arziki lalle ma baki san shi ba. Girman kan tsiya ne da shi. Filo amma ta jefa mata gami da tamke fuska ta ce rufe wa mutane baki. Kyar zaki ce wannan da girman kai? Da wannan halin naki na ga mai auren ki idan baki canja ba. Nadiya ta turo baki ta soma fadan ai dama amma ni ba aure zan yi ba. Gani ga ki a kusa har abada muna tare. Diraman Nadiya da amma shi ya saka Dija dariya ta dan mance damuwar da take ciki. Mikewa ta nufi ɗakin Nilam bayan ta yi sallama da amma. Dija na kwance gefen Nilam kuma koyaushe suna rike da hannun juna haka bacci ya gaba da Nilam. Bayan Dija ta ga mai mata guntun tarihin Annabi Musa. Nadiya ce ta shigo ɗakin suka bige da hira. Nadiya sai tambaye ta take game da familin Sadiq. Dija da sai dariya take ta ce kar fa zancen amma ya zama gaskiya ko dai. Rara kawai Nadiya ta wurga mata kafin ta ce ni ce zan so wannan gayi din kawai da so nake na ji a yanda yake rayuwa. Yanda nake ganin shi da girman kai. Ce miki aka yi ni ya Irfan ne da zan so wata wacce ba aji na ba. A lokacin da na gane Irfan yana son Dija. Dago ido Dija ta yi dan a dan razana kafin ta ce ni kuma no. Irfan ba so na yake ba. Dattawan duburburce. Dariya Nadiya ta yi kafin ta ce kwantar da hankalinki. Kawai da ya surprise ne miki. Dan daga yanda yanayinki yake. Amma wa zaki mayar wanda bai san me yake ba kuna son junanku. Kar ki damu. Mu muna son zaɓin yaya. Da abin da yake so muna so kuma ke ma dan ai mun yarda da ke. Ke kin san da haka. Daga haka Nadiya ta mike tana makala ya bisa kunne ta fice. Kallo Dija ta bi ta da shi har ta fice mamaki ne ya saka ta. Wai shin ana ganewa ita ma tana son Irfan? To ya ko da gaske tana son shi ne. Take murmushin da bata san dalilin shi ba ta ji yawon za fuskarta. Take kuma ta ji kirjinta ya buga da ƙarfi. Lalle kuwa idan da gaske ne ta kwaso makanta abin da ya fi ƙarfinta. Nan kuwa Irfan ya wuce yajinta. Ko da ko yana son ta. Jiki a sanye ta mike don komawa nata ɗakin. Kuma an ce ta kalli falo ai kuwa shi ta hango yana kishin gide. Cikin sufa ya yi matashi da hannun sufa. Ga kuma fulo runguma a kirjinsa yana sanye cikin baƙin wando da kuma riga fara. Wandon kuma turikwata ne. Duk sanar daga Irfan sai gaban ta mugun faduwa musamman da yanzu. Ta gan shi asalin kyan shi ya fito. Hankali kwance Irfan yake kallon bol ɗinsa yayin da Dija ta soma jan kunne. Ta soma ja kanta kunne. Bisa faɗawa tarkon san abin da ba ta da tabbacin samu. Jikin shi ne ba shi ana kallon shi ai kuwa juyo da zai saka ido hudu. Mamashin su mai tsada ya sakar mata yayin da ita kuma ta ɗan duburburce ta soma shirin juyawa. Cikin muryarsa ta ji ya ambaci di ƙaraso mana. Kasa motsa ta sannan ta kasa mishi musu sai da ta ɗibi mintuna. Kamun ta samu ƙwarin sakkowa a ƙasan. Mikewa ya gyara zamansa yana binta da kallo. Tsantsan soyayyarta na zazzalarsa. Ji ta ga baki ɗaya kunyarsa take ji. Saboda ya ganta tana kallon shi. Kallonta yake sosai kafin ya ce, me yasa kika tsaya kina kallo na kuma tuni kin yi latti? Domin na ganki ko kina wani abun ne? Cikin yan kama ta girgiza kai ta zo faɗin dama. Na jira Nilam ta yi bacci shine yanzu zan je na kwanta. Dan murmushi Irfan ne kafin ya ce ina ga dadi zai baki Nilam yar gaba goshinsa idan aurenki ya tashi. Take ta dago ido a zabar tana duban sai kuma ta yi saurin sun koyar da kanta saboda kwarjinin shi da ya cika mata ido. Murmushi mai bayyanar da hakora Irfan ne don kuwa Hadi ta juya mishi ido. Abin da ya fi so game da ita kenan. Shirin da ya dan biyo baya ne ya sa Dija faɗin masta zan iya tafiya. Dan gyara zaman shi kafin ya ce haɗo min kofi kafin ki tafi. Babu musu Dija ta wuce kitchen ta soma haɗa mishi.
Zile da ke laɓe jikin windo ta ga komai akan idonta, sauri ta isa ɗakin Aziza. Ta sanar da ita kamar wacce aka zabura haka Aziza ta fito. Labewa ita ma ta daidai lokacin da Dija ke ajiye kofi ɗin gaban Irfan. Murmushi yake sanda yake bin fuskarta da kallo kafin ya ce na gode. Murmushi kawai ita ma ta yi za ta tafi ta jiyo mu da shi yana faɗin. Zauna mu yi magana. Ƙirjinta na lugude ta nemi waje can gefe da shi ta zauna. Irfan ya kurɓi kofi ɗin yana ɗan kashe ido kafin ya ce, wow, ya yi daɗi sosai. Ita dai Dija kasa cewa komai tai sai kurawa TV ido da ta yi, kamar wacce take fahimtar me ake. Kallon ta yayin da ta ba da hankalinta sosai akan kallo. Dan murmushin ya ce, kafin ya ce, kin ma kina kallon ball ne? Da sauri ta girgiza kai alamun a'a. To kuwa sun zaki fara kallo don zan koya miki. Murmushi kawai ta yi bata furta komai ba. Wai yaushe kika zama shiru ne haka? Irfan ya tambaya. Oke, dan abin da ya faru da yarinyar can ko? Please kar ki sa wani damuwa fa a zuciyarki, rayuwarta ce. Allah ya shirya ta da masu hali irin nata. Daga haka bai kuma cewa komai ba sai da ya gama shan kofi ɗinsa. Kafin ya tattaro hankalin shi na fuskantar Dija sai da ya rage muryar TV ɗin. Shiru ya ziyarce su na ɗan lokaci kafin Irfan ya so faɗin di. Ɗago please ya kalle ni ya sake ya faɗa a hankali. Kamar mai raɗa kirjinta na faruwa saboda abubuwa da dama da suka ziyarce ta. A hankali ta ɗago ido tana kallon Irfan. Bata iya jure kallonsa ba da sauri ta sunkuyar da kanta. Irfan kuwa wani ƙwarin gwiwa ne ya ji ya ziyarce shi don haka ya daɗa gyara zama sosai kafin ya soma farin Dija. Ina so ki faɗa min ya dangantakar mu take, ko kuma ke me kika taɓa yi a rayuwarki? Ina nufin kin taɓa soyayya da wani? Idan tana kan kafe ta shiga girgiza kai alamun a'a. Wani daɗi da farin ciki suka ziyarci Irfan duk da zai wuya mace kamar Dija a ce bata taɓa soyayya da kowa ba. Amma ta yaya? Ya tambaya cike da mamaki. Ka samu mishi Dija ta yi muryarsa ta jiyo na faɗin ko ke ma baki yarda da abun ba ne. Ko ke ma baki yarda da abun ba ne kamar yadda ni ma da na faɗa. Nan ma shiru ta yi sai faman wasa da yatsun hannu take bata hankara ba sai ganin Irfan ta yi. Durƙushe gaban kujerar da take da sauri ta ɗago kai sanda ta ji tattausan hannayen shi a kan nata. Kallonsa take cike da al'ajabi. Inna lillahi me ke shirin faruwa? Irfan da kansa durƙushe gabanta. Muryarsa ya katse mata tunani sanda yake faɗin di. Na jima ina karyata wannan kalma ta love. Na jima ina ɗaukan wannan kalma a matsayin wasa. Abu mara amfani. Na jima ina karyata soyayya. Da masu yin ta duk ba su da lokaci. Me za ka ɓata lokacinka a kan mace? Amma ni Irfan Nazib Mumtaz zan sauke idona kan wata mace wacce ban taɓa haɗuwa da irinta a rayuwa ba. Shiru na ɗan sakanni sai bugun zuciyoyi kawai wanda har da Aziza da ke laɓa bayan windo wacce da ƙyar idan kafarta za ta iya ɗaukanta. Irfan ya ci gaba da faɗin di na jima ina ƙaryata abin da nake ji game da ke. Wadda yanzu na gaskata hakan. Jiya na fada soyayya. Da ganin farko kuma na ji ina son ki Dija daga baki ɗaya zuciyata kuma a shirye nake da na baki kulawa da dukkan wani ƙaunata. Ki gaya min di ki ma ya kike ji game da ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar a mafarki haka Aziza ke kallon wannan al'amari. Dama mafarki ne da ya fiye mata sauki shikenan ita kam ta shiga uku ta mutu ta lalace. Da ƙyar da jan kafa ta wuce ɗakin da ta shiga tattara kayanta tana zubawa a akwati. Dija kuwa kasa motsa ko da yatsanta ta saboda wani irin shock da bata taɓa tsammanin sa ba ta ji. Take tunanin nasiha ta Aunty Lare ta mata kan ta fara aiki a gidan injiniya faɗo mata. Ki kula sosai da kanki musamman idan gida ne mai samari. So tari yaran masu kuɗin nan sukan ɗauki mai aiki a matsayin 'yar iska idan sun ga ba layinki ba ne su bullo miki ta hanyar soyayya su yaudare ki da kalmominsu. Su samu abin da za su samu daga gare ki daga baya ki ji ana zai aure 'yar gidan wani abokin mahaifinsa. Ki tsaya a yanda aka umarce ki ita rayuwa daidai ruwa daidai tsaki.
Da sauri ta fusge hannunta daga rikon da Irfan ne mata, ta soma girgiza kai, kwalla na shirin ciko idanuwanta. Tana faɗin, bana son ka, bana son ka shugaba. Aiki na zo yi gidan nan, don Allah ka yi haƙuri. Dan ina ganin girman ka. Daga haka ta sa kai ta wuce, hawaye na zubo mata. Kallon fuskar Irfan ba ta yi ba, har ta haye sama. Domin ba ta son wani tausayinsa ya faɗo mata a zuciya. Kasa motsawa Irfan ne saboda wani irin yanayi da ya ziyarci gabaki ɗaya jikin shi. Haka ya bi ta da kallo har ta bace mishi, gabaki ɗaya kasa gaskata abin da ya faru. Abin da kunnuwansa da idanuwansa suka gane masa. Wai shi Irfan har akwai yarinyar da za ta kalli tsabar idonsa ta ce ba ta son shi. A lokaci na farko me yasa ya fara yarda da wannan soyayya? Dafa kansa ya yi wanda ya mashi nauyi. Yana so ya daina tuno kalmar bana son ka da Dija ta faɗa mashi, amma ya kasa. Kalmar sai yawo take mashi a kunnuwa da kwakwalwar shi. Me yasa na yarda da zancensa da cewa Dija sona take? Wayyo Allah na, yarinyar nan shikenan ta raina ni. Jifa da remote ɗin da yake hannunsa ya jiki ya mace muke ya nufi bangaren sa. Dija kuwa tana faɗawa ɗaki kwanciya ta soma kuka da gaske. Banda sai Irfan da ke a zazzara ta, babu abin da take ji, musamman da ya furta mata kalmar so a yanzu. Anya ta yi daidai? Ta yi wa kanta adalci? Anya ba ta tafka babban kuskure ba? Me yasa take amincewa bukatar Irfan? Take ta soma furta inna lillahi, da taimakon Allah ta samu sauki cikin zuciyarta. Wata zuciyar ta ce abin da kika yi kin yi daidai, don kuwa Irfan ba daidai ke bane. Take maganganun Nadiya suka da mata. Ke da Irfan kuna son junan ku, to ko da gaske Irfan son ta yake? Take wani bangare na zuciyarta ta ce yanzu ne za ki gane idan yana son ki. Za ki tabbatar. A hankali ta kwanta gami da rintsa ido, don kuwa ko kadan ba ta jin bacci a cikin idanta. A bangaren Aziza kuwa sosai take kuka, tana da kaya a cikin akwatinta. Ita kan ba za ta iya tsayuwa, bakin ciki ya kashe ta anan ba. Gwara ta koma gidan Hajiya, kawai abin zai fi mata sauki. Da wannan tunanin ta kwanta ta ci gaba da aikin kuka. Cikin wannan dare ma iya cewa mutane ukun nan ba su rinsa ba. Irfan, Dija da kuma Aziza. Washe gari da sassafe Laila ta tarar da Aziza ta yi wa Safwan waya akan ya zo ya ɗauke ta. Sosai Laila ke lallashin ta da kyar ta yadda ta amince ba za ta tafi ba. Safwan na isowa sai da ya sha tambayoyi wajen security, sannan suka yi waya da Laila. Ta sanar da su ko da yaushe ya zo a buɗe mishi gate. Uncle ɗin ‘yarta ne. A falo Safwan na samu Laila sai bin gidan da kallo yake. Ya daga gira sama yana faɗin, lalle lokacin ki ne. Laila za ta yi magana, ya saurin riko hannunta ya wani rungume ta. Da gyar ta kwaci kanta hannun Safwan kafin ta soma faɗin, lafiyarka Safwan, kanka ɗaya? Cikin gidan injiniya fa muke, sannan Aziza na gidan nan. Kowane lokaci wani zai iya shigowa kuma. Murmushi Safwan ne yana shafa ba kafin ya ce, rabona da ke tun yaushe, kin san na yi kokari ko? Ya kuma matsowa kusa da ita yana kokarin riko hannunta, matsa baya ta yi. Sannan ta ce, kana ganin mijina na gida bai tafi ofis ba. Yanzu haka ma yana gab da fitowa don ya gama shirya, don Allah ka saita kanka. Safwan ne murmushi ya ce, to me miji, na ji, yanzu rubuta cek ɗin ki bani tunda Azibe ba ta fasa tafiya. A gurguje Laila ta zaro cek ɗin 200,000 ta miƙa masa, daidai na injiniya ya shigo falon da sallama. Take suka sha jinin jikinsu. Safwan ne saurin rusunawa yana gaida a injiniya. Ha kawai injiniya ji Safwan bai kwanta mishi ba. Laila ta yi saurin faɗin, har ka fito? Ƙarasawa ciki ya bai amsa mata ba sai da ya shige cikin ɗakinta. Sannan ita ma ta biyo bayan shi. Kallonta injiniya ya yi kafin ya ce, wane ne wancan kuma a falo? Take Laila ta so mu haɗo kalmomi tana faɗin, dama ganin baban Aziza ne. To ka san na faɗa maka ba ta da lafiya, shine ya zo ya duba ta. Injiniya ya shiru kamar ba zai ce kuma ba, sai kuma ya ce, wani lokacin idan ya zo ya tsaya a falon baki, don bana so maza suna shigowa wajen da iyalai na suke, kin gane? Da sauri ta da kai ta so mu gyara mishi lens ɗinsa. Gami da wani maraicewa tana mishi kalamai. Ajiye hannun shi yana cewa na makara.
Ya jikin Azizan? Sai ku shirya direba ya kai ta asibiti. Laila ce ta ɗan ce fuska ta ce wai da ni zan yi driving. Girgiza kai kafin ya ce so nawa zan gaya miki ba na so kina driving. Direba ya kai ku kawai. Daga haka ya sa ka ya fito don ransa ya gama baci sakamakon ganin Safwan da ya falon matarsa. Dan ma dai ganin baban Aziza ne dawo ya gane kuransa. Ta biyo shi waje ta nemi sallama daidai lokacin da escort ɗinsa ke buɗe mishi murfin mota. Juyawa ya ce yaron can ya dawo falon baki su gana da yar shi. Kin ji ni da kyau? Gyaɗa a kan shi ta yi tana mamakin. Dama haka injiniya yake da kishi? To masu sauraro. A nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.